billahi lazi kowa a fadin Najeriya ya san cewa sakkwatawa sun fi girman Azzakari. Kowa yana faɗan wannan abin a cikin arewacin Najeriya ba kushewa ba ba kuma koyarwa ba ko rashin ta. Yes, abin da kowa ne yake faɗi to dan an ganni ma misali zan shiga airport na je zan wuce airport da magani na mata a hannu na har ma a tambaye ni misali akwai constitution din da ya hana karuwanci ne in ma an ce na je sakwata ba uwana ba ubana a can akwai wanda yana nan in je can din yi san kika sani ko kai na zan je in biya bukata wannan magana dole sai da karas a hannu wai ni wata ma'aikaciyar jirgi ce ta hana yaga mai shiga da maganin mata sakwato ke sani ko business za ta sexual needs and sexual desires tana riga ɗa namiji saurin gajiya da abu ɗaya. Yes, that's ina ganin sexual needs and sexual desires tana riga ɗa namiji saurin gajiya da abu ɗaya. Yes, that's ina ganin sexual needs and sexual desires tana riga ɗa namiji saurin gajiya da abu ɗaya. Yes, that's ina ganin Smile, Cara, Tammy, Precious, Sammy, Hawapo, Soweto, baby. Let's go. Chopper, Soweto, copy. Hello. Ai uwarka kai da aljannan, durin uwarka kai da aljannan shege. Dangin dimma maka ni ina rawana da wata aljanna. Yani mutum yana yanzu kai musulmi ne abinda kake nan kasan haramun magana ake ta bana bukatar gidan in ka mutu in ka shiga aljanna kafiri ne wallahi kafiri ne in ka shiga aljanna kana da iyaye kana da kanne kana da yayi Allah ya shiga lamarin komai kana da shi a duniyar nan ka je ka nemi halali amma wai kai harkan matan nan billahi lazi kai ni ba na so maka tuba fa ni kar ka tuba ni na so ka je ka daddana ai baka yarda da mutuwa ba kuma baka yarda da Allah ba kuma ka raina Allah in baka raina Allah ba abinda Allah baya so ba za ka yi ba kar ka tuba ya Allah Allah kar ya baka daman tuba Allah ya sa ka mutu a halin da jama'a abinda ya sa na ki zama kawali wallahi tallahi ba komai bane ba saboda na daya ina jin tsoron Allah shine na farko na biyu ina jin tsoron lafiyata ina son harkan kula da lafiyata ba zan iya using mace fiye da ɗaya biyu uku ba haba kuna gani Garba mai dawa ma ya kafe wani bidiyo ya ce wata ta zo ta ce tana da cutar S kuma tana nan tana rarrabawa mutane jama'a wannan harkar kawalcin sai fa ka kai kanka wajen kawalai sannan za a yi wannan abu mata ma ma'aikatan kamfanin dan malele wato L lesbian suna nan suna yada cutar X kaca-kaca kuma likitoci sun gaya mana cewar hanyar yada cutar X tana nan ne very fast ta hanyar kamfanin dan malele maza da yawa ba su da lafiya maza da yawa suna daukan sandarsu su zira a cikin umarin mace before you know su zubar da fitsarin girma to akwai maza da yawa wanda fitsarin girman su gurbatacce ne ba zai kara miki lafiya ba cututtuka ne kwayoyin cututtuka ne a cikin spam din wasu maza da yawa ku kula jama'a waya America dai shi ya ce ba mai gidan aljanna ma to Allah ne ya hore mana gidan aljanna nan Allah ya sa mu shiga gidan aljanna nan Allah ya sa mu muku kokarin kare kanmu kai da Allah ku tumar ubanku ni hawa ma wa'azi nake yi ba me ma nake faɗa ne ni ba na son ke faɗan zuciyata a gane zuciyata a social media yau ni ba na fi son a social media kawai dinga soki burusu na me faru